Hello and good day. Welcome to today's episode of the Kannywood Reporter. If you are new here, be sure to subscribe to our channel and visit our website at www.kannywoodreporter.com. Assalamu alaikum. Sunana Darakta HASSAN GIGGS. Jami'in daukan hoto kuma mai bada umarni, sannan kuma na dan yin wani abu da ake kiran Siddabaru a film. Na farko, the first epic din da ya zama na fara yin directing shine Macijiya. Ba Macijiya ba, Baya Jidda a garin Zaria 2005 kenan. To da aka kawo mu film din aka ce maciji zai fito daga rijiya ta yanda za a gane a lokacin a wannan shekaran shi Baya Jidda ya zo zai je ɗibi ruwa a rijiya ta yanda idan ya ɗibi ruwan macijin zai fito zai faɗa da shi. Na tsaya ne nazari na ce to good, tunda na dan iya wasu Siddabaru na kira wani VFX director ina muka zauna da shi muka yi wannan yayi nasara. Sannan kuma again muka zo kuma kaman yanzu da kuka zo na aiki ma yake dan yi yanzu kaman da na gama da Baya Jidda sai aka bani Macijiya a 2012. So Macijiya 2012 aikin da na yi a Baya Jidda shi yasa aka kawo min Macijiya. To shi ma Macijiya din da aka je aka fara aikin a garin Mina, shi ma abin ya kunsa a lot of challenges da Siddabaru. To ni as a film director ni a matsayina ba zan iya yi ba ni kadai, dole sai na hada da crews dina saboda film is all about teamwork, mutum ɗaya ba zai iya yi ba. To bayan na gama wannan sai aka ce to good, akwai wani film da aka kawo min sunansa Hindu, shi ma sai zama yana ɗaya daga cikin fina-finan da nake so. Na sha wahala a film ɗin sosai. To yanda ma abin da ya fi ma abin nan dina yanda aka canza shi karakta ɗin fim ɗin, wato Adam A Zango kenan. To sai da muka kai muka dawo ya ce shi in za a canza shi zai dan zona lokacin da yake so ya yi sallah, ya ce za ka yi sallah, za a cire kuma a ƙara mai maka. To muka zauna da shi sai ya zama na yayi role ɗin yanda ake tunani. Bayan mun ga wannan nan kuma aka ce to ai director ɗin da ya director ɗin Hindu shi za mu ba Mujaddadi. Muka zo na zauna naka kai Mujaddadin nan fa wahala, aka ce min kada zai fito daga ruwa, ta ya zan yi kada zai fito daga cikin ruwa, kuma jarumin kuma ana so yi acting din. Shi ma na zauna da VFX director dina na yi supervise din abubuwan da na yi iya kokari na dai da sauransu, muka yi abin ya zama nasara. Ana cikin wannan aka gama kuma aka kawo min wani karni, na ce to ni kuma irin wani fina-finan da ta kawo min ne ba a kawo min na soyayya ba koko da sauransu. So ni dai ganin dai Hassan Giggs ne na bani. Epic film ba da wahala, kuma wallahi epic film in baka kashe kuɗi a ciki ba wallahi wahala ne.